aka yi ne, na ganka a zaune ana hada-hada a gari kai ya kai ne, me labari ne? Dole ka ganna zaune. Kamar ya? Halin da ake ciki. Hali na me? Hali na rai. Babu har gyaran da yake ko Gyara ko mugunta. ban gane ba. A ni ba idan tafiye kake yanzu ya mu raba. Rana fa ta dalle. To ai yanzu zamanin da ake ciki yanzu ka kwantar da hankalinka. Ka san menene? Yanzu idan ka muna kana mutuwa kana zuwa from waya ayu. From Najeriya ba haji za a ce wayan sai wallahi. Wallahi kawai da kauce. Lahira ake yin haka. Abin dariya. Ai mai hankali. Ku dama ba za ku Matsala ta da kai rayin hankali. ban gane ba. Wannan ai rayin hankali. Lahira za a ce wai saboda kallon Najeriya dai. Saboda haka ba na tattauna da kai. Ni din? Ka ji ƙato. Haka za ta kare maka. Je ka. Gaba ɗaya mun raba hanya. Irin